Na wuni. Lafiya ya gida. Lafiya lau baba. Lafiya lau. Allah. Baba jiya na zo nan ban ganka ba. Ba na nan. Jiya na je na kai gaisuwa gurin mai martaba sarkin bici. Alhaji Nasiru Dr. Ado Bayero. Sarki jikan sarki. Baban asalin sai dubu ta taru. Hannun dama ka raba ka ba kowa. Addini ba kama kusa. Dawisu sarkin ado. Kabeji sarkin sutura. Damuna uwar albarka. Dutsen cikin kogi. Baka san ana rana ba. Ruwan kogi maganin isharar yaƙi. Gaskiya ne Alhaji Nasiru Ado Bayero. Sarkin bici. Sarkin bici. Mai sanda mai daraja ta ɗaya. Ashe yanzu kuna can. Muna can aidiya in kaga gangamin da muka yi sai ka rike baki. Wanda zai ƙara burge ka da na tarar da manyan mashahuran mafarauta wanda sai a duniya. Allahu akbar ba. Irin su sarki Rabe. Sarki Rabe ya je? Sarki Rabe ya je dan mutanen bici. Baba ajira Rabe. Wayyo Allah na. Bayan sarki Rabe ga kuma wani mai dongorongon. Yo takakkiya tun daga Maiduguri jihar Borno. Baba Giwa. Baba Giwa. Ikon Allah karfe ruwa itace gari kwalba a wurin yara bindiga sarewa busa. Baba Giwa sai da kusa ta. Baba Giwa fa. Dan yana bacci in har za a tashe shi daga bacci. Sai an samu barandami da tsatse an kalla masara kamar sauko. Yake farkawa. Kaga sarki dan fama. Shi ma ba karamin jarumi bane ba karamin mafarauci bane. Kana nufin ya zo? Ya zo din muna gurin. Kai karshe ma bari an gaya maka ji. Kaga sarki Rabe. Sai da ta kai ta ka daddajijjikan da suke Najeriya sun maka dan a farauta. Shi in ya tafi na dajin yake fa kamar tabar ma ya kashi bici ya shimfiɗa shi ya zaɓi naman jejin da ya masa na a ɗauki dajin a mai da. Shi dajin. Shi kuwa bara ka ji in gaya maka. Sarki Baba Giwa ikon Allah. Ina jin ka. Sarki Baba Giwa ikon Allah idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Wannan gaskiya ne. Duk wani wanda ya zama kangararre ya zama fitananne ya zama ɗan ta'adda. To Baba Giwa yana daga gida. Daga gida yake tura sasari ya je ya kamo shi. Sasari zai tura irin wanda ake kama kare ake kama kura. Na gani baba, na gani. Yana daga gida yake tura sasari ya je ya kamo mai laifi ɗan ta'adda ya kashe fatarsa. A mai hukunci. Kai ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Zo mu je in kai ka gurin Baba Giwa. Kuma ja gani? Zo mu je in kai ka gurin Baba Giwa ka je ka gaida Baba Giwa a baka maganin ƙarfe. Domin shi Baba Giwa saboda tsabar tauri idan kana neman sa in ka zo ka neme shi ka rasa kawai nemo ƙarka. Dan kai haka inda yake kawai hannunka zai tsaya kamar mayan ƙarfe. To da ka bi gurin zaka ga Baba Giwa. Haka shi ma sarki Raben yake. Sarki Rabe amanar sarkin bici kai baba na'am batikan zo tun mu je gurin su mu je a kai ni go kwaran je a tama ni kuda